Masu sauraro barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda a yau ma za ku ji mu ɗauke da wani sabon sharshi na cikin shirin labari na, inda babu shakka a yanzu dai cikin shirin labari na za ku ji yadda take kayawa tsakanin wato Al'amin mai nasara da kuma Malam da kuma wato amaryar tasu wato Dr. Asiya, inda a yanzu haka dai idan kuna bibiye da mu za ku ji sabon sharshin da za mu kawo muku inda yake ta magana a kan cewa yadda za a dawo da Dr. Asiya. To masu sauraro idan ba ku manta ba a baya dai kafin a tafi hutu ko kuma in ce kafin a tafi wannan raɗe-raɗin cewa shin za a ci gaba da fim ɗin su Al'amin mai nasara ko kuma dai za a ci gaba da fim ɗin su Firezdo da Rabba Gaddama da Sumayya. To a yanzu dai ta tabbata cewa fim ɗin su Al'amin labari na su Al'amin da kuma Maryam da Dr. Asiya shi za a ci gaba da kawowa har izuwa sati na gaba. To masu sauraro kafin mu shiga sharshin mu kai tsaye sai ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin jin ra'ayoyinku game da abubuwan da muke kawo muku a cikin wannan ƙayatacciyar tasha ta duniyar labarai. To masu sauraro muna roƙonka idan ya kasance shine wannan zuwanka wannan tasha tamu ta farko da ka daure ka danna mana subscribe kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun ingantaccen rahotanni da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta duniyar labarai. To masu sauraro sai ku gyara zama domin jin cikakkun rahotannin da muke tafa da shi a yanzu haka. Har yanzu dai muna nan akan bakanmu ta cewa Dr. Asiya ta tafi gidansu yayin da Al'amin mai nasara ya sake ta a cikin fushi inda ya je ya kai wa Malam ziyara. Malam ziyara dai ya tabbatar masa da cewa ya kamata ya dawo da Dr. Asiya gidanta na aure kada ya sake irin wannan kuskure musamman ma wato Maryam, inda a yanzu haka dai Maryam ita ce mace ta farko wacce ta fara shiga ran Al'amin mai nasara kuma ta shiga ran wato Malam, wanda babu shakka Al'amin mai nasara yana matuƙar jin maganar Malam da kuma girmama shi sabida irin abubuwan da ya bashi da kuma gudunmawa da ya bashi da shawarwari da kuma yadda za ya zauna lafiya da mutane da kuma raɗe-raɗin da yake ji, inda a halin yanzu dai za ku ji inda Al'amin mai nasara ya kai ziyara gidan kurkuku wato wajen ƙaninsa Ishak, inda yake wa Ishak nasiha akan cewa ya ajiye komai da komai ya riƙe Allah da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda babu shakka mutane da dama masu hawa social media masu kuma kallon labari na sun ji daɗin wannan nasiha da Al'amin ya yi wa wato ƙanin nashi Ishak, inda Ishak ya ƙara da cewa shi fa a yanzu babu abin da ya rage masa dama face ya zo ya nemi afuwarsa da ya yafe masa akan abubuwan da ya aikata, kuma ya yi nadamar aikata wannan manya-manyan zunubai kuma ya ɗau alkawarin cewa ba zai ƙara aikata irin wannan makamancin haka ba a nan gaba. To babu shakka dai Al'amin mai nasara ya ba shi tabbacin cewa za a fito da shi nan da ba da daɗewa ba a yanzu haka. To masu sauraro da haka muka kawo muku ƙarshen wannan shahararren shiri mai suna na labari na. Muna roƙonka idan ya kasance shi ne zuwanka wannan tasha tamu ta farko da ka daure ka danna mana subscribe kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun ingantaccen rahotanni da zarar mun ɗora.